Shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, yau na zo kan wani tsoro wanda mai gani zai gan shi wake ne, bakin wake. Wannan bakin waken shine fasuliya aswat. Fasuliya aswat, black beans. Black beans, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada buwayarsa da ikonsa akan wannan bakin waken. Allah ya yi mana ni'ima a ƙasar Hausa, ana wani abu da shi mai ƙarfi, amma yau na zo in faɗi waɗansu muhimman abubuwa, ko da guda hudu ne. Wannan kwansansa ne, wani sai ya ce karara ne ma, gashi kamar karara. To haka yake fitowa. Yan uwa, mu koma shuka waken bakin wake, fasuliya aswat, ina nufin black beans. Wannan waken, wato da abinda muka sani a ƙasar Hausa aswat, ina nufin black beans. Wannan waken, wato da abinda muka sani a ƙasar Hausa, maharba, mafarauta, makiyaya ɗaukansa suke su haɗiye shi guda ɗaya ko biyu ko uku. Yana ba da gudunmawa wajen rashin tasiri na cizon maciji. Cizon maciji, wato suna nufin da za ka shiga daji sai ka ɗauki wannan waken ka haɗi guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, da a lokacin maciji zai cije ka, wannan gubar ba abin da za ta yi maka. Kun ji hikima ta maharba, kun ji hikima ta makiyaya, kun ji ainihin hikima ta mafarauta. To yau in ka ɗauki waken suya, ko da yake ban gabatar da kaina ba, Nura Salihu Adam ɗan uwan nan naku wanda ake kira Salih Annur, da za ka sami rabin gwangwani ka niƙa shi ya yi laushi. Mai diabetes ina zuba shi a ruwan ɗumi yana sha, to insha Allahu kai tsaye ike karya diabetes. Ko da yake aka ce diabetes ciwon shuga, wato ciwon shuga guda biyar ne, guda biyu ne ya rabu gida biyar. Akwai baulis sukar wa marar sukar, ina nufin diabetes mellitus and diabetes insipidus. Diabetes mellitus and diabetes insipidus, waɗannan su ne shuga. Ɗaya da ake kira mellitus guda uku ne. Akwai insulin dependent diabetes mellitus, akwai non-insulin dependent diabetes mellitus, akwai gestational diabetes mellitus. Insipidus kuma guda biyu ne. Akwai central diabetes insipidus and nephrogenic diabetes insipidus. Kwakwalwa da koda su suke sa yawan fitsari. To shi dai ala ayya halin ka gane bakin waken nan, da za ka ɗebi rabin gwangwanin madara ka auna shi, to in Allah ya yarda zai baka gudunmawa wajen prevent na ɓangaren shuga. Haka kuma kaga ciwon kansa, wato anan za mu iya cewa kansa ashe guba ce da take shiga cikin jini ta yi barna a jini. Ina yawan faɗa, kansa yawo take a cikin jini. Duk inda kaga kansa, to saƙo ne na jini ya kai ta. Wajen ce ma carcinogen ko malignant cells ko carcinoma cells ko leukemia cells, ka ɗauka guba ce naubatin dami ne, annobatin dami, annoba ce a cikin jini. Gudu ike fiye da inda kake tunani, ya shiga ido, ya shiga kwalwa, ya shiga kashi, ya shiga hanta, ya shiga zuciya, ya shiga ko ina ne. Don haka wannan bakin waken magance
gudunmawa kariya ike bayarwa ga masu wato ciwon kansa. Haka kuma abin mamaki wato masu matsalar heart problems wanda suke da damuwa a heart wato ciwon zuciya, malam gashi dai yadda yake a kwansansa farfasa shi kawai, kuma ba wani kaikayi za ga kamar karare, ba wani ba karara bane. idan aka soya shi ya kanshi sai a nika shi. In aka nika shi sai a samu wannan mai ake kiransa ne jan soɓo, sai a haɗa su sai ka dinga zubawa a cikin ruwan shayi kana sha. To in Allah da in dai abin da ya shafi ciwon zuciya ne, to Allah daga magani da ake kira fasuliya al-aswad, bakin wake. Abin da ya sa muke wannan wato ka ɗauka, idan Allah ya hukunta maka ka ba da gudunmawa ga al'umma, wallahi ka taimaki al'umma, musamman halin da ake ciki. Haka kawai a hakan nan wallahi sai wasu zuci malam dinga taimaka al'umma, wallahi sai in ji gudunmawa a cikin akawun dina, kuma ɗaya maganin bayan kenan. Ashe mu muna tamu ne, Allah na tasa. Ya abin da za ka iya yi na gudunmawa don Allah. 'Yan uwa manoma mu koma sarrafa waken suya. Idan ciki ya tafke ikin fita ba haya ta zauna, kana samun constipation, wake bakin wake niƙa shi, kar a soya shi, niƙa shi kawai zaka zuba shi a ruwa kada ka sha, i fitar maka mai maka da system din digestive ɗinka. Nura Salihu Adam wanda ake kira Salihan Nur shi ya zo maka da magana akan waken suya, bakin wake kai, bakin wake ba waken suya ba, fasuliya aswad shine black beans. Dan uwa ko anan na tsaya za ka iya neman gudunmuwa da tuntuɓa ta, goyi haƙuri 0800 33765825 wato 080 33765825. sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi a Salihan Nur a ainihin programmu na bakin wake, fasuliya aswad, black beans, na asannu. Waken nan ina kunshe da sinadarai masu yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci waken, a ci bakin wake, a soya bakin wake, a shuka bakin wake don a samu warakar kansa, a samu warakar shuga, a samu warakar ciwon zuciya, a samu waraka na constipation, rashin fitar ba haya cikin sauƙi. Assalamu alaikum.